wai sulhun da za a yi da Bello Turji, shin lahimmi an kawa Bello Turji a Najeriya saboda shi ne ake nema a yi sulhu da shi, lahimmi aka yi mai. The first one abin da nake tambaya, wani irin laifi aka wa Bello Turji balantana a ce a zo a zauna a yi satalin da shi, ko kuma sauran 'yan ta'addadin wani irin laifi aka yi musu? In ba da Najeriya shugabanninmu suna so su ɗauke mu mutane ba waɗanda ba mu san ciwon kanmu ba, ya za a ce za a yi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwana jama'an musulmi da abokan aiki, barka da yau, ya himma. Magana ce wadda za mu yi ba wai don a ce wai muna ma'aikata ba, magana ce za mu yi kawai saboda magana ta shahi al'umma. Mu musulmi ne fa, ba wai arna ba ne. Akwai wani bawan Allah wanda wallahi Allah ya san da mallamin nan ina so ne a rayuwata, wanda aka ce yanzu ya je wajen bandits domin neman sulhu. Tuni abinda nake so, ba wai don ba wai ina dan Najeriya ba ko kuma ban san wasu abubuwa ba, shin wai sulhun da za a yi da Bello Turji, shin lahimmi an kawa Bello Turji a Najeriya saboda shi ne ake nema a yi sulhu da shi, lahimmi aka yi mai. The first one abin da nake tambaya, wani irin laifi aka wa Bello Turji balantana a ce a zo a zauna a yi satalin da shi, ko kuma sauran 'yan ta'addadin wani irin laifi aka yi musu? In ba da Najeriya shugabanninmu suna so su ɗauke mu mutane ba waɗanda ba mu san ciwon kanmu ba, ya za a ce za a yi sulhu da ɗan ta'adda? Wani laifi ne aka yi mai na farko wanda za ake neman a yi sulhu da shi? So saboda haka ina kira shugabanninmu na Najeriya, wallahi ku ji tsoron Allah, wallahi ku ji tsoron Allah, ku tuna ga Allah, kuka zo wallahi ga Allah za ku koma. Wallahi mu muna jami'an tsaro, wallahi ba mu gudun mu gaya muku gaskiya, ko da kakinmu zai cire, wallahi don Allah ya ba mu aiki, sannan kuma ya rubuta lokacin da za mu shiga, ya rubuta lokacin da za mu bashi, ko raye ko a mace. Abincinmu yana hannun Allah, ba wai wani hannu wani ƙato yake ba. Don idan ka faɗi gaskiya kana jami'i a ce wayarsa ka, to duk abin da za a yi an daɗe ba a yi ba. Allah ya yi kowa. Wallahi ku ji tsoron Allah. Haka kawai a ce wai a yi sulhu da Bello Turji a kan mi, shin lahimmi an kai mai? Sulhun mi? In harkar gaskiya ce, ku zo ku ba mu haƙunanmu da kuka cuce mu, haƙunanmu kuka riƙe, kuna tura mu, ana kashe mu, wasu ana gugurta su, wasu ana makahitar da su. Ku zo ku ba mu haƙunanmu, mu huskance su a face to face, mai rabon ganin baɗe gani, ba shi kenan ba. Kuma wallahi kada wani ya ce na yi maganan nan wai akan jahilci ko ban sani ba, wallahi na sani, ina sanani maganan nan, wallahi da hankali na da tunani na, wallahi ne ta, amma kuskure ne wallahi. A yaƙe shi mana. Ku mallaman nan da ke zuwa wajen shi, ku ji tsoron Allah. Haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu a lokacin da kafurai abokan gaba suna takura sahabbansa, ya ake yi? Ko kuma yana neman su karbi musulunci sun kiya, ya aka yi? Ba yaƙar su aka yi ba? To su waɗannan ba za a yaƙe su ba ne? Yala kada ku rena muna da wayo kawai. Ni wallahi koyo ka kore ni aiki, ka kore ni wallahi gobe sai ka gane na ci abinci, wallahi. Allah ya sauka.